mun taho domin gaishe ka mai halin girma mai gida Ɗahir Mangal mun maka waka sabon launi kyakkyawar fata na taho domin gaishe ka 080 mai halin girma 32 mai gida Ɗahir Mangal ne maka waka bayani game da wanda ya wannan waka kyakkyawar fata mun taho domin gaishe ka mai halin girma mai gida Ɗahir Mangal mun maka waka sabon launi kyakkyawar fata zo mu kada masa tambura mai gida Ɗahir Mangal ka wuce yaro ka kai jigo jinjin sai gulbi to ku duka tambura maka da za mu ga da jigo sai mun duka shafawa a hankali mu san waka kuma a hankali dai mu jinjina kai na ka tabbasa kai na yaro mai halin girma mun taho domin gaishe ka mai halin girma mai gida Ɗahir Mangal mun maka waka sabon launi kyakkyawar fata to ku duka tambura maka dana gana a birnin Katsina in gaishe da ubangida na Alhaji Ɗahir Mangal gaji mutum mai halin kirki zance ya girma Alhaji Ɗahir Mangal gurzo yau waƙar nan takace na yi maka tambarin sarauta na zo in gaishe ka mai ƙarfi ka gagartar ko ka wuce yaro ka kai jibu domin ka girma gaishe ka dire mai man tsoro rinjaye gida da daji fagen abada ka zama kari gaishe ku mai daɗin kwalwa mun taho domin gaishe ka mai halin girma mai gida Ɗahir Mangal mun maka waka sabon launi kyakkyawar fata sai na gaida uba a siyasa Alhaji Ɗahir Mangal da kai akai shekaran jiya da kai akai jiya da kai akai yau sai ma gobe da ikon Allah can zaki na Aminu Musari a dole za mu yi matan murna dokawa a hankali mun ka girma hagarin dare ka wanke ko ina can zaki na Aminu Musari a dole za mu yi matan murna kai ne zaki na Aminu Musari ka girma mun taho domin gaishe ka mai halin girma mai gida Ɗahir Mangal mun maka waka sabon launi kyakkyawar fata to ina gida sai kiran waya kabar Bahaushe yayi kirana yace da ni musan waka ka je ka yo kyakkyawar waka MC Bahaushe uban gidana wato Alhaji Ɗahir Mangal turan giwa karya marake can zaki na Aminu Musari a dole za mu yi matan murna sai mun doka tambaran mun ka girma turan giwa ka tsare daji Ɗahir Mangal ka zama jigo ka kai jigo baka ɗauwar giwa mun taho domin gaishe ka mai halin girma mai gida Ɗahir Mangal mun maka waka sabon launi kyakkyawar fata sai da mai gida Ɗahir Mangal turan giwa karya marake masu farauta sun hango ka wa mutum sun ja baya kai ka zama goga tura kuram turan giwa karya itace masu farauta sun hango ka wa mutum ja baya to kai aka so ka gagara samu sannu gwani na Aminu Musari Ɗahir Mangal iko Allah da tambari domin gaishe ka gaishe ku ka gaishe wa ni Musa mai wannan waka sai in kira ka da NNPC ko a farashi ka dara mobil bare su total ko wani yuni daga can baya ni Musa mai wannan waka sai in kira ka da NNPC ko a farashi ka dara mobil bare su total ko wani yuni daga can baya can baya mun taho domin gaishe ka mai halin girma mai gida Ɗahir Mangal mun maka waka sabon launi kyakkyawar fata masu ganin baka kai magwani na tun harko na faɗa masu ai su kuwa sai doki raƙumi a aza mashi kaya tutsa ashe jaki ya saba ya kukan banza su kuwa da kilisa sai doki raƙumi a aza mashi kaya
tutsa ashe jaki ya saba ya kukan banza mun taho domin gaishe ka mai halin girma mai gida ɗahir mangal mun maka waka sabon launi kyakkyawar fata zo mu kaɗa mashi tambura mai gida ɗahir mangal ka wuce yaro ka kai jigo sai gulbi ku duka tambura maka ɗa in za mu da jigo sai mun duka shafawa a hankali musan waka kuma a hankali dai mu jinjina kayi na ka tabbas kayi na yaro wannan gaskiya ne halin girma mun taho domin gaishe ka mai halin girma mai gida ɗahir mangal mun maka waka sabon launi kyakkyawar fata ni na taho domin gaishe ka ya mai halin girma mai gida ɗahir mangal ne maka waka sabon launi kyakkyawar fata mun taho domin gaishe ka mai halin girma mai gida ɗahir mangal mun maka waka sabon launi kyakkyawar fata